in kuma muna ganin rayuwa. Wallahi Ado Gwanja gaskiya ka bar mu haka nan aba gaskiya ka kyale mu haka, ka zo kai war muka zo muka yi ta fama da war a TikTok, yanzu kuma ka zo kai wai cas wai kuma bayan ka yana ciwo a sosa aba saboda shi kenan so ake a firgita mu. Mun zo mun yi war gaba ɗaya, wani lokacin ma duk ta je ta warware aure, ta warware, yanzu kuma wai cas din ma wai a sosa. Muna ganin rayuwa. Dan Allah Ado Gwanja kai hakuri ka ban mu haka, dan girman Allah Ado Gwanja ka ban mu haka, wai a sosa. Kai jama'a dole wai sai an haukata mu. To bayan war ga asosa wai cas. Wayo duniya, ina son ki zan barki, ina ya samu dace. Muna shan wahala a hannun Ado, wallahi muna shan wahala, wallahi kana ba mu wahala. Waccan din ma fa bamu gama ba, war din nan ita ma fa bamu gama ba, kuma ka zo ka dauko wannan. To a sai me ta fama na mi tai. Babba kuma ka kiyaye ni, wallahi babba ka kiyaye ni, babba ka kiyaye ni, ka fita a ido na in rufe, babba ka fita a ido. Mahaifar tururuwa da wace tsiya, an dade ba a samu ba mahaifar tururuwa ba. San maci zan kawo maka Murja, wallahi zan sa ta sa min kai a gaba, wallahi Murja zan sa ta sa min kai a gaba, wallahi sai ka gane kuranka, sai ka gane baka da wayo, sai mu ga inda zaka je ka nemo waɗannan abubuwan da aka gaya ma. Ka ni in ka nemo ma ni da kaina ma zan ba